matata eh likita yace kai dan uwar ka kafi ta rai lafiya ita za ta ja leda uku kai kuma ka ci uwar leda sai dai gala to yanzu da aka baka 100,000 bahar me kai da ita na je Abuja Aisha bahar ta ce ka matsa miji na nace ni ma matsa mun ne Allah wallahi nace to ina akawun nace gai nace ina yaje mun nace gai take kai mau ku dinga kaje kuma ai 100,000 ina ga ba kudi me hauka cewa ni ta san barka da hazi ne ni iska kawai na ne musu Abuja billahi ladi kwana na uku a hotel da na dakin mata na ina ji kamar amai hekarin da kaga kaga Allah kwana na uku a hotel na hekesi kada shi gesi na da haire ne mura wallahi ne mura wai an ba ta kwanaki wasu batirin ka zauna zauna kwanaki wata mata ce akai wannan yire da ita da ta ga hotonka a Facebook ka bude baki kike ce wai wannan mutun ne kuwa yaro na ma yaro na ma da barka daga bacci na zo kwari ban samu ko naira ɗaya ba kai rarara akura wannan yana ka bakke bu yaranka yace yaro na ya barka daga baki yace wai yo dodo uwar tace yaro ba dodo bane bakin ubanka ne to zaka iya nuna mutane bakin kai wangara kai in kada ne nin a ruwa nake ai zan hadiya na ran sai Allah wannan yana hadi uku amma kai dai mutum zai hadiya ya koyi rarara mallan ya jikin naka a sannan mu ai na kai wannan adda aka baka ajiya dan sanda iriki guguna yace ke kina yau da adda nace ba adda bace Allah bai guguna ka rike yace kai kina kin fini yan wuya je kina ki zo karu batirin man wazan batir